Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akaram makalla sunana Abdul ko zan yi sanin sunanka? Sunana Abubakar Sadiq AS Talba. AS Talba. Kai dan wani garin ne? Ni dan garin Kano ne. Okay. Ana tunanin ba za a ga wata daren 29 ba. Eh, So idan aka ce ba a gani ba kakinan zami azumi 30. Allah ya yarda insha Allah. To a na 30 din idan kuma shi ma ba a ga wata ba za ka yi ƙara ɗaya. Kai zaka ƙara ɗayan? Ai ni na tambaye ka wata. Ni ma ai na tambaye ka ne. Kai zaka ƙara Ba ɗayan? na amsa ni ma sai in baka. To idan za a biya ni zan ƙara. Waye zai biya? Sarkin da kake magana a kai. Sarkin musulmi. Insha Allah in zai biya ni zan ƙara. Amma ai shugaban ka ne da biyan kai ka dauki azumin da Wannan yake. saboda Allah ne shi kuma wannan na 31 ba saboda Allah zan ba. Ba za ka yi ba kenan. Yau in zai biya ni zan yi. Kamar nawa za a iya biyan ka kai? To daidai da abin da ya sabaka. Ai ka san mu ba ma gina A kaɗan. 2000 za ka iya yi? Gaskiya ba zan iya ba. Suna gode. Yawwa. Alaikum salam. Sunana Abdul ko zan yi sanin sunanka? Sunana Ahmad Aminu Sabo. Ban ji ba? Ahmad Aminu Sabo. Kai da wani gari ne? Dan Kano ne. Azumin Kano. Daidai da na sarki. Sarki in ya yi rashin lafiya kuma ya sha azumi. Ni ai sarki na ne ko yayi na. Ana tunanin ba za a ga wata ba a daren 29 za a iya yin 30. Za mu yi ai in dai sarki. So idan kuma aka yi 30 ranar daren 30 ma ba a gani ba za ka iya ƙara ɗani? Sabida wata 30 ne shine karshen gudun sa za a zuwa 31 na musulunci. shi ne reason ɗinka? Eh, Idan sarkin ya ce ka ƙara ɗayan. My name is motherfucker. gaskiya ba zan kara. Ce kuma kana bin sarki. To ai an kan samu wata wannan ba ce ta dole sai dai na bi. So na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Sunana Abdul ko zan yi sanin sunanka? Sunana Muhammad Gaddafi MC. Kai da wani gari ne? Idan garin Kano ne. Ok, tambaya zan ma. To ina jin. Ana tunanin ba za a ga watan sallah ba a daren 29. To kaga kenan za a iya yin azumi 30. Haka ne? Eh haka ne. To idan kuma azumi 30 din shi ma 30 ga azumi ba a ga wata ba. Aka ce za a ƙara ɗaya, za ka yi ƙara? A gaskiya ba zan kara ba. Saboda ai babu wata mai 31. Inda watan musulunci ne. Sai da watan turawa. amma ai watan turawa ma ai da shi ake biyan mutane Amma sallah. kuma ai mu kuma kaga mu azumi ba da watan turawa muka dauka ba. Shikenan, na gode. Kuma salam. Sunana Abdul ko zan yi sanin sunanka? Umar Aliyu. Kai da wani gari ne? Kano. Tambaya zan ma. Ina jin. Ana tunanin ba za a ga wata ba a daren 29. Zai iya yiwuwa in ba a gani ba za a yi 30, haka ne? Haka ne. To idan kuma 30 din ma ba a gani ba za ka yi ƙara ɗaya? A gaskiya ba zan iya ba. Sabida ai shi wata ka'idarsa 30 yake yi, ba yin 31 watan mana musulunci. shikenan, na gode sosai.